rahotanni daga babban bankin Najeriya, cbn ya nuna cewa kuɗin da yan Najeriya ke kashewa wajen neman lafiya a ƙasashen waje ya ragu kwarai a rabin farkon shekarar 2025 idan aka kwatanta da makamancin lokacin a 2024 rahoton ya bayyana cewa an samu gagarumin raguwa a wannan ɓangare, alamar sauyi a yadda ake tafiyar da harkar neman lafiya a waje Bayanan sun nuna cewa bayan wani dan tashin kashe kuɗi a farkon 2024 kashe kuɗin ya ragu sosai a watannin da suka biyo baya kuma wannan yanayi ya ci gaba har zuwa 2025 ba tare da sauyawa ba a shekarar 2025 kashe kuɗin ya kasance kasa a kusan dukkan watanni abinda ke nuna raguwar tafiye-tafiyen jinya zuwa kasashen waje masu sharhi na danganta wannan raguwa da tsoraran matakan musayar kudade karancin samun kuɗin waje da kuma kara amfani da asibitocin cikin gida.